Hasken Arewa Renewable Energy Channel. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa a shirinmu na Hasken Arewa. A yau za mu koya muku yadda za ku lissafa wutar da kuke buƙata kafin ku haɗa sola a gidanku. Sanin wannan na da matuƙar muhimmanci wanda zai taimaka muku wajen sanin irin solar da za ku saka a gidanku ko wajen kasuwancinku. Da farko za ka fara lissafa abubuwan da ake da shi a gida ko kuma wajen kasuwancinka. Idan ka tashi za ka lissafa fankokin da yake da su, ƙwaiƙwayen da yake da su, firinjan da yake da su, da talabijin ɗin da kuke da su a gida ko kuma wajen aikinku. Wannan zai taimaka muku wajen sanin irin wutar da suke buƙata. In ka tashi sai ka san wane irin wuta suke zuƙa. Za ka gane wutar da kowane abu yake zuƙa. A jikin kowane abu akwai lambar da ake sawa na wutar da yake zuƙa a watts. To idan ka san wannan sai ka haɗa lissafi. Za ka lissafa abin da yake buƙata da shi a kowace rana. A misali, kana da ƙwaiƙwaye a gidanka kuma suna zuƙar watt 50 kuma kana son haske na awa 8. Sai ka lissafa awa 8 ɗin nan sau 50 shine zai baka watt 400. Sai ka haɗa wannan lissafi sai ga nawa ya baka. Wannan shi zai taimaka ka san irin fanal guda nawa kake buƙata, batir guda nawa kake buƙata, wace irin inverter kuma za ka yi amfani da shi wajen samun tsayayyar wuta a gidanka ko kuma wajen kasuwancinka. Amma idan ka gama haɗa wa'innan duka, dole ne ka sani sai ka ɗan ƙara wani abu, saboda wataƙila wataran za ka yi amfani da wani abun ba tare da ka sani ba. Wannan shi zai cike maka gurbin da baka lissafa ba. Misali, in kana buƙatar watt 400, yan sai ka sa kamar 500 domin ya cike wannan gurbin ko da wani abu ya faɗo ba tare da sanin sa cikin lissafi ba. Idan kun ji daɗin shirinmu, ku yi mana liking, ku yi sharing, ku yaɗa wannan bidiyo namu domin sauran al'umma su amfana. Mun gode sosai, sai mun haɗu a shiri na gaba kan wasu dabaru.